Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa masu albarka da ke tare da ni bisa wannan shan ko kuma in ce tasha ta TV da suna Shehu Abu Hayya TV. Ina alfahari da ku, sannan kuma ina farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin wannan ƙaramin bidiyo na presentation, kamar nuna wane ne ni kuma wani aiki ne, wani ƙuduri ne nake da shi bisa ga wannan shan, insha Allah. Da isnillahi zan ɗaya muku gwadi kaɗan ne bisa ga menene da mene nake aiki da su, ya nake yin yi bidiyo na da sauransu, insha Allah, kafin mu ci gaba. Amma kafin nan a rika yin abu ne, a rika taɓa jan rubutu, wannan kamar in mutum sabo ne bisa shan, idan bai yi riga ya abu ne ba sai ya abu ne. Menene abu ne? Kamar shi zama kana da liyan da shan kin da duk abin da an ka samu labari shine abu ne. To yadda ake a samu wannan kuma wajen taɓa wannan rubutu ne da yake dama gare ka jan rubutu da yake ƙasa sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi wannan hula ta to kararo ita ma sai ka taɓa ta, shikenan. Wasu wayoyi idan ka taɓa ta za su nuna maka uku, ta sama wadda ta nuna bula sai ka taɓa ta. Wasu wayoyi kuma da ka taɓa abu ne za su gada ma hulɗar da ka taɓa ta, shikenan, insha Allah. Da hagu gare ka kuma akwai wani alamun hannu wanda ya nuna kamar an sheƙi hannu ne, an ɗaga harce, shi ma sai a taɓa shi saboda bidiyon ya samu masoya da yawa bisa ga dan ƙarfafa aikin wannan tasha. A takaice kenan, insha Allah zan ɗayan gwada muku kaɗan daga cikin ababe waɗanda nake aiki da su, insha Allah. Ga yanan zan fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa masu albarka, kuna tare da naku Shaibu Abu Hayya sama wannan shan YouTube Shaibu Abu Hayya TV. Wannan ya karamar presentation ce ta ainihi na ni kan kaina da kuma shan da nake aiki a kanta, da kuma ababai wayanda nake amfani da su, ina aiki da su bisa wannan shan. Kuma ku taimaka ku yi abu ne a hannunka na dama, shan rubutu wannan ka taba shi. Idan hula wannan ta to kararo ita ma sai ka taba ta. A hannunka na hagu akwai ɗan hannu wanda ya yi haka, shi ma sai a taba shi saboda likes, saboda bidiyon ya samu karbuwa. Ababe da nake amfani da su kuma kun ga gasu nan duka, gasu nan, gasu application wanga su ne nake cikin su nake shiga, gasu nan duka application wannan su ne wanda nake amfani da su. Insha Allah ci gaba ne na abubuwa na zamani suka zo. Gashi nan waga afare da nake rike da ita ce ainihin nake amfani da ita. Kuma wayannan ababai da kuka gani ga sunan su ne ainihin nake shiga kowane. Kuna gashi ga wannan abu inda kan mutum yake, nan gudu inda tubi yake, ga sunan su ne ainihin nake shiga, ina cikowa wayanda nake magana da su, ina amfani da su, insha Allah. Ga sunan kana ga su ne application ne, su ne suke ba mutum wala. Insha Allah shine wannan, kamar yadda kuka gani ina nuna muku. Kuma kamar yadda nace haka ne, kowanne daga cikinku yana yin wannan aiki. Me yasa na ɗauki haraka ta lafiya? Saboda na ɗan yi karatu kaɗan ne daga cikin abin da ya shafi kiwon lafiya, kamar likita wadda ake ce ma infirmier diplômé d'état, kamar ASB, agent de santé de base. Shi yasa na ɗauki wannan bangare na harakar kiwon lafiya, na ɗan faɗakarwa kaɗan daga cikin ababen da na sani. Kai ma idan ka san wani abu, in kai malami ne, kana iya yin wani wa'azi ko ta faɗakarwa a bisa aikin shi ma, kai ma kana ɗauka wani ɓangare ka yi aiki. Idan kai ɗalibi ne ka mallaki wani abu cikin harkar karatu, kana iya ka ɗauke shi ka yi mutane faɗakarwa. Ya zama ya zan kai akwai wani abu da kake yi wanda mutane suna ƙaruwa da shi ta hanyar ka. Shi ne makasudi wannan, insha Allah. Wanda yake bukata kuma ga lambobi na, sai ya tuntuɓa. Wanda yake bukata fara wannan aiki shi ma sai ya tuntuɓa, ga lambobi na, insha Allah, sai a gwada mishi hanya da ta ina sai fara. Bi iznillahi ku kasance a tare da mu kamar yadda na kwatanta muku, ku rika yin abu ne, insha Allah. Kuma ku rarraba bidiyo kankin, saboda ana bukatar mutane. Suna da wata ka'ida ne, YouTube ta fara aiki da mutum sai sun ga yana da mutane da yawa.
assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ku ƙara shi duba presentation da nake dama. Akwai waɗanda kala-kala ne, in ka shiga akwai wanda za ka rubuta, duk wanda kowane application ka rubuta ana baka shi lamarin da kai, kuma kowanne daga cikin ku yana iya yin wannan aiki. Ya ka mutum ya samu dai ya iya karanta abu ne, insha Allah. Idan ka iya karantawa kana iya, kowanne yana iya yin wannan insha Allah. Kenan wannan karamar presentation ce ta wannan shan da kuma mai ita, da kuma yana roƙon ku da Allah ku yi yawa bisa wannan shan, ku yi abu ne, kuma ko ka kalli video inda baka tafi wannan jan rubutu ba kamar ba aiko yin bane, saboda insha Allah. Kuma ana iya, idan mutum yana da wata tambaya yana iya ya rubuta ƙasan video kankin na YouTube, akwai inda aka rubuta commenter, kana iya ka rubuta ka ce to me yasa kaga kaza, ko kuma ka yi tambaya akan wani abu kaza. insha Allah idan muka gani muna iya mun video akan tambaya guda kai, ana iya yi video akan ta inda hali insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan jan rubutun shine zai sa shankin ta mutane, sannan sai a fara aiki da ita insha Allah. Assalamu alaikum.